this week, I submitted a sample for the COVID-19 test. The result came in this evening, and I regret to say that it is positive. According to the protocols for managing COVID-19, I'm in self-isolation as required by the case management guidelines issued by the Nigerian Center for Disease Control. That is for someone that is showing no symptoms. I wish to appeal to the people of Kaduna State to continue. Kowa na zaman gidan dole, zaman gidan dole, kowa na zaman gidan dole. Abu Buhari zaman gidan dole, Rufai zaman gidan dole. Antun Maryam wazirin an rage Naira biliyan 5 don faɗaɗa aikinta na yaƙi da cutar corona. Kotun koli ta yi watsi da ƙarar da jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta shigar gabanta. Gwamnatin jihar Kano ta fara aikin feshin maganin kashe ƙwayoyin cuta a masallatai da kasuwannin jihar nan. Daga ƙetare kuma 'yan awaren Kamaru sun tsagaita wuta sakamakon cutar corona. Sauraro assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da wannan lokaci. Sunana Rukayya Abba Kabara ga cikakkun labarin rana. Wanke hannaye da sabulu da ruwa mai gudana da yawaita shan ruwa da rage shiga cunkoso tare da bin shawarwarin likitoci na daga hanyoyin magance yaduwar cutar corona, kamar yadda masana harkokin lafiya ke bayyanawa. Kasance mai kula da lafiyarka da ta sauran jama'a, kai rahoton duk wata alamar cutar corona a kanka ko wani ga masu ruwa da tsaki kan harkokin lafiya. Kotun koli ta kori karar da jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta shigar, tana neman kotun ta sake nazarin hukuncin da ta yi na baiwa jam'iyyar PDP dukkanin mukamin da aka yi takarar su a jihar lokacin zaben shekarar 2019. Karar wadda sanata Kabiru Marafa tare da wasu mutane 179 suka shigar sun nemi kotun da ta sake nazarin hukuncin da ta yi kan dukkanin mukaman da aka yi zaɓe a kansu a jihar, tare da dawowa da APC ɗin waɗancan mukamai. A hukuncin alƙalan kotun da mai shari'a Iyang Okoro ya karanto, ya ce abinda masu karar suka nemi kotun ta yi ba shi da makama, kuma ma keta haddin tsarin gudanar da ayyukan kotu ne, a don haka ta yi watsi da karar. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da umarnin a baiwa hukumar dakile yaduwar cututtuka ta ƙasa Naira biliyan 5, kamar yadda ta buƙaci tallafin kuɗin don ƙara samar da kayayyakin aiki da kuma faɗaɗa ɗakunan gwaje-gwaje, duk a ƙoƙarin da ake yi na dakile yaduwar cutar corona. Mataimakin shugaban ƙasa kan harkokin yada labarai Malam Garba Shehu ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a babban birnin tarayya Abuja. Mataimakin shugaban kan harkokin yada labarai ya kuma kara da cewa kudin da aka amince a bayar din zai taimaka matuƙa wajen yaƙi da ƙwayar cutar ta corona. Ta cikin sanarwar Garba Shehu ya kuma kara da cewa hukumar ta buƙaci a tallafa mata da karamin jirgi da za ta rika jigilar ayyukan gaggawa zuwa hukumar da zarar ta samu rahoton ɓullar cutar a wani bangare na ƙasar nan. Haka kuma sanarwar ta kuma kara da cewa an ba da damar dawowa da wasu ma'aikatan hukumar ta NCDC da suka makale a Congo Brazzaville bayan da suka halarci wani taron horaswa na hukumar lafiya ta duniya WHO. Sannan ya kara da cewa cikin matakan da ake dauka na dakile yaduwar COVID-19 akwai mayar da sansanin alhazai da ke fadin kasar nan zuwa wuraren killace mutanen da ke dauke da cutar ta corona, tare da rufe duk wasu hanyoyin shigowa kasar nan da sauran matakai. Fadar shugaban kasa ta musanta batun cewa shugaba Buhari na fama da wata cuta, da tabbatar da cewa yana cike da koshin lafiya kuma ma zai iya tafiyar da aikinsa yadda ya kamata. Ministan yada labarai da laye al'adu Alhaji Laye Muhammad da kuma mataimakin shugaban kasa kan harkokin yada labarai Femi Adesina ne suka tabbatar da hakan ta cikin mabambantan sanarwa da suka fitar jiya a babban birnin tarayya Abuja. Mutanen biyu sun tabbatar da cewa bayan gwajin kwayar
cutar covid-19 da aka yi wa shugaban kasa Muhammadu Buhari an tabbatar baya dauke da cutar, a don haka mutane su yi watsi da labarin kiran da ke yawo a kafafen sada zumunta na zamani. Da cikin bayanin na ministan yada labaran ya musanta batun cewa shugaba Buhari na fama da tari, yana mai cewa nan gaba kaɗan shugaba Buhari zai yi wa 'yan Najeriya jawabi kan halin da ake ciki a game da cutar corona. Shi kuwa Femi Adesina ta cikin jawabin da ya wallafa a shafinsa na Twitter ya ce shugaban ƙasa na cikin ƙoshin lafiya kuma yana nan yana aiki ba dare ba rana don tabbatar da cewa cutar bata ci ƙarfin 'yan Najeriya ba. A don haka ya musanta batun cewa shugaba Buhari na fama da rashin lafiya, sannan ma ya ƙara watsi da labarin da ke yawo cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa sun fice daga ƙasar nan cikin sirri, inda ya ce wannan labari ne mara tushe balantana makama, a don haka ya buƙaci jama'a da su yi watsi da shi. Gwamnatin tarayya ta ce tana neman mutane 4,370 waɗanda ake tsammanin sun yi mu'amala da waɗanda aka tabbatar suna ɗauke da ƙwayar cutar corona a faɗin ƙasar nan. Hakan na cikin wata sanarwa da ministan yada labarai da raya al'adu Alhaji Laye Muhammad ya fitar. A cewar ministan an kuma samu ƙarin mutane 14 da suka kamu da cutar, wanda yanzu adadin waɗanda suka kamu da cutar a ƙasar nan ya kai mutane 64. Kazalika ta cikin wani rahoto da cibiyar yaƙi da yaduwar cututtuka ta ƙasa NCDC ta fitar, ta ce an samu sabbin masu ɗauke da cutar ta COVID-19 a faɗin ƙasar nan. Cibiyar ta bayyana hakan ne a shafinta na Twitter a daren jiya, tana mai cewa an samu sabbin mutane 12 masu ɗauke da cutar a jihar Lagos, yayin da aka samu mutum 2 a birnin tarayya Abuja. Cibiyar ta ce cikin ƙididdigar da ta gudanar ya zuwa yanzu jihar Lagos na dauke da mutane 44, sai birnin tarayya Abuja da ke da mutane 12, jihar Ekiti na da mutane 3, sai jihohin Oyo da Edo da Bauchi da Osun da Rivers da ke da mutane ɗaya masu dauke da cutar. A nan kuma shugaban kamfanin BUA Alhaji Abdulsamad Rabi'u ya ba da tallafin tsabar kuɗi har naira biliyan 1 don amfani da su wajen yaƙi da cutar corona a ƙasar nan. Abdulsamad Rabi'u ya ba da kuɗaɗen ne ƙarƙashin gidauniyar BUA, inda kuma ya ƙara da ba da kayayyakin gwaje-gwajen jini da kayayyakin kariya ga jihohi 9 na ƙasar nan. Da yake jawabi a yayin bayar da kuɗin da kuma kayayyakin aikin lafiyar, Alhaji Abdulsamad ya ce akwai buƙatar ɓangarori masu zaman kansu su tallafa wa gwamnati wajen yaƙi da waccan cuta da kuma hana ta tasiri, kasancewar idan ta ɓarke to babu wanda zai tsira. Ya ce jihohin da za su amfana da kuɗin da kuma kayayyakin aikin lafiyar sun haɗar da Lagos da Kano da Adamawa da Edo da Kwara da Rivers da Abia da Akwa Ibom da kuma jihar Sokoto. Alhaji Abdulsamad Rabi'u ya kuma ƙara da cewa nan ba da jimawa ba sauran kayayyakin aikin lafiyar za su iso don fara aiki da su. To a yayin da ake ci gaba da samun ƙarin ɓullar cutar corona a faɗin ƙasar nan, babban bankin ƙasa CBN ya yi kira ga attajiran ƙasar nan da su yi koyi da takwarorinsu na ƙasashen duniya wajen ba da agaji domin daƙile yaduwar cutar COVID-19. A cewar babban bankin na CBN, ya kamata al'ummar ƙasar nan su kwana cikin shirin ko ta kwana ta hanyar ɗaukar matakan kariya da kuma shawarwarin likitoci domin shawo kan cutar da ke yaduwa a duniya kamar wutar daji. Gwamnan babban bankin na CBN Godwin Emefiele ne ya bayyana hakan a lokacin da yake tattaunawa da bangarori masu zaman kansu don fito da sabbin hanyoyin da za a yi yaƙi cutar ta COVID-19. Godwin Emefiele ya kuma ce duba da yadda cutar ta shigo Afirka da irin barnar da take yi, hakan ta sa suka buƙaci bangarori masu zaman kansu da su bayar da tasu gudunmawar domin yaƙi da ita. Har yanzu kan abin da ya shafi cutar da COVID-19, ƙungiyar likitoci ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce za ta ci gaba da aiki tukuru wajen ceto rayuwar al'umma, musamman a wannan lokacin da ake fama da cutar corona a faɗin duniya. Shugaban kungiyar likitoci ta ƙasa reshen jihar Kano Dr. Sunusi Muhammad Bala ne ya bayyana hakan a jiya a yayin da yake mika kayayyakin kare kai ga mambobin kungiyar da ke aiki a fadin asibitocin jihar Kano. Dr. Sunusi Muhammad Bala ya kuma yi kira ga 'yan kasuwa da suka ƙara kuɗi
shi wajen kare rayukan al'umma a asibitocin kasar nan da su ji tsoron Allah su sauko da su yadda suke a da don samun tsira a nan duniya da kiyama. Wannan rana ce ta mu da tabbatar da rantsuwa akan sadaukar da kanmu domin ceto rayuwa al'umma. Wannan lokaci ne da ya kamata mu ajiye inda muke da matsaloli a baya, mu haɗe kai ta ɓangaren ma'aikatan lafiya, jama'a gari, malamai, 'yan kasuwa tare da gwamnati domin mu ci mu da jihar mu gaba. Kudin da muke da shi mun dan fitar da wani abu mun siyo dan abin amfani domin kare kai wajen gabatar da aikin ma'aikatan lafiya. Sanusi Muhammad ya kuma bayyana takaicinsa bisa yadda a wannan lokacin kayayyakin kare lafiyar al'umma suka yi tsada matuƙa. 'Yan kasuwa masu tsawwalawa a farashin abubuwa abin 13,000 sun mayar mana da shi 350. A haka muke siya cikin ɓacin rai. Muna kira ku ji tsoron Allah, ku dawo da farashin nan a yanda kayan kare kanmu mu ba ku aikin da ya kamata za su zama cikin sauki. Gwamnati kar ta ɗauki wannan a matsayin an ɗauke mata nauyi, ta tsaya kyam ya zama ta ba da resources da ake bukata domin aiki ya tafi a yanda ake bukata. Wannan lokaci ne da ya kamata a ce mun samu gadaje isassu da suke jiran kota kwana, an samu injinan numfashi da suke jiran kota kwana, an samu iskar oxygen da take jiran kota kwana. Wakilinmu Abubakar Tijjani Rabi'u ya ruwaito cewa kungiyar ta NMA ta raba sinadarin wanke hannu wato hand sanitizer guda 80 da abin toshe hanci guda 50,000 ga asibitocin da ke fadin jihar Kano don kare lafiyar al'umma. To labarin rana kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a, za ku iya bayyana ra'ayoyinku a bisa labarin da muke kawo muku a dandalinmu na Freedom Radio Najeriya, kuma ku kira mu ta wannan lambobin waya 0809220885. Kashin farko na labaran kenan, yanzu kuma kashi na biyu zai dora. Gwamnatin jihar Kano ta ce ta fara aikin feshin maganin kashe kwayoyin cuta a masallatai da kasuwannin jihar Kano, inda ta ce dole ce ta sanya aka rufe hanyoyin shigowa jihar Kano ba wai son rai ba, kasancewar hakan na cikin hanyoyin magance yaduwar cutar COVID-19. Kwamishinan yada labarai na jihar Kano Comrade Muhammad Garba ne ya bayyana hakan jim kaɗan